kun san jirgi ya tafi jiya, amma da ya tafi ma abun mutanen da aka rubuta an musu ne sai fase sun wuce jirgin da zai tafi a bayan wangama sun wuce. Ina so ku san da haka nan. Kenan ba na so amshe kudinku a zo a zamanar da ko karkashin wata rumfa ga yunwa ga sanyi ga wahala. Wannan abu ya kamata a daina shi ka a sake yin shi. An akwai tahiya sai a kiro ku zo. In wa'annan na gaban ku sun kare a kiro ku taho ba tare da shan wahala ba. A rubuta ku a muku takardu a gaya muku koyaushe jirgin ya kamata ya tahi. Amma irin wanga abu da ake yi wannan wahala ce. Mutum ya yi wata 2, 3, 4 yana jira ya ce yana da lissefa sai ga shi an mishi takarda kuma babu tahiya. Abinda ya tara kahin tahiya ta zo har ya canye shi. To shi wannan shine abu a ba a so. Wanga shine na dai. Na biyu, wannan kamashanci na banza da ake yi ana canye kudin mutane. Daga yau wanda aka cuci aka kama kudin shi aka canye su a kawo mini shi nan ni na sabon da za a mishi a kawo mini sunan shi. An canye kudin talakawa yanda nake gani nan a cikin rampon kenan suna neman aiki duk ranar Allah abinda za su samu a idi. Akwai wanda yake nan su aikin su a sa costume a sa cravat su zo su ce su ambassad ne. Ina ambassad. Wannan zance daga yau ya saya. Kuma wallahi ku kawo su ni kaso zan tura ba su zuwa Nijar. Wallahi ba su zuwa. Kamashancin nan ya saya inda ake cin hakkin mutane ana cin hakkin talakawa. Wani bi ma ana sa a kama su a gama kai da larabawa a kama su a rehe su a ce a kawo 10,000 ko 10,000 nawa. Talaka yana ta samu 10,000. Kuma uwan mutane suke musu haka nan. Nigerian yake ma Nigerian haka nan mun sani mun samu labari. A shirya da kwamasho ya shirya da mota ta kai su inda za a yi kidnapping su ana ba su kashi sai an yi kiran gidajen mutane a Nijar ake su aiko kudi. Nijar inda akwai kudi da kun zo nan. Duk wanda ya zo nan ai dai ya kai ma gidan so ne abu ya zo nan. Ba dai ya amso abu daga gida ba a kawo musu na a fudoci. To irin wannan aiki ya saya. Wayanda suke yi san da cewa an ma sun cuci mutane nan a Libi suka ta yi Nijar can mun sa a kama su. Kuma nan mun sa a kama su. Ko ma su wane ne na gaya muku. Mutum kai ya ce mana nan yana da uwan shi minister ko ya san president ko wallahi kowa ka sani in ka cuci Nigerian nan kama ka za mu yi. Ka ce ma minister ko president ko wane ne a Niger kai kaza ko kai kaza in ma ya kiro mu kama ka za mu. In ana so ma a fida mu daga nan amma mun kama ka in ka cuci talakawa. Sun sha wahala Nigerian kuma ku ƴan uwansu kamishan ne kuke ba su wahala bisa hanya. Yanzu nan mutum ya zo ya saya nan bakin kofar ga ya kama kudi ga mutane don ya shiga na ya fido musu takardu. Waye ce ka fida mu takardu? Ai ni ma Nigerian ne kuma wanga wuri saboda kowa aka yi shi. Ka fita ka bana. Shi ne 40 ne in biya su in fita da takardata don me za ka sa in biya shi ne 100 ko abin da ya wuce shi don me. Ainihin mutane sun iya Hausa sun iya Larabci duk harshen da ka kawo yana nan ciki. In kai ba Fulace in kai ba Abzini ne in kai ba Zabarme ne in kai wane ne nan sai a maka harshen. Kuma a tare mutunci a ce mishi ni zan gyara ma ni wane ne da wane ne. Ina roƙon ku irin wayannan mutane ku shagari ku nemi aiki kamar yan uwanku. Ina roƙon ku nemi aiki na zahanku. Kowa bai sa ku kamashancin ba. Kowa bai ce muku ku ayan ambasad ba. Kowa ya tahi dan Allah dan Annabi ya nemi aiki na zufa shi kamar kowa. Amma cuta kowa ya san da cewa wanda muka kama wallahi bai ganin gida ni na gaya muku. Kuma in ma yayi cuta ya gudu muna gaban shi can. Ku kuma bayan Allah da kuke nan
kowa ya koma aikin shi. An muka fidda na gabanku an kero ku zo ku yi takardunku. Kuma wannan affair da ake yi ko ina shi ma a daina ta. Mutumin da aka rubuta da fari shi ya kamata ya tahi da fari, wanda aka rubuta daga baya shi ya kamata ya saya. Ba na sauwa ne ba ko na iya magana mawa ne ko na bawa ne kaza, a zo a fidda sunana a sa sunan wanda ya zo jiya, ni na yi wata 3 ina jira wannan abu ya saya. Kuma rubutu duka nan ake yin shi. Daga yau wanda zaya Nijar cikin jirgin OYM sai ya zo na a rubuta shi, babu wani wurin rubutu in ba nan ba. Mutane ba na OYM ba, mutane namu ne. OYM jirgi gare ta da kudi, amma mutane namu ne, nan ya kamata su a musu takardu. Kuma babu takardu na cuta, babu wanda ya kama shi ne guda ga wani, wanda aka kama ma kudin shi dan Allah da Annabi ya zo ya gaya mana. Mun ja hankalin mutane tun da muka zo, kuma mun san yau ko da suwa suke aikin nan, mun sani muna da sunayensu, mun ja hankalinsu. In ja hankali bai isa, to su ma su san inda za a kai su. Kuma gobe kakku dawo ku ce mana dan uwana ne da Allah a mishi afu, a mishi kaza, ba a ma kowa afu, kowa ba a mishi. Wanda ya ci hakin talakawan ga da suke wahala cikin sanyi, suna wahala cikin yunwa, suna wahala cikin tahiya ta zauwa da komowa, wanda yake ci hakan su bai da imani, bai san Allah ba, kuma ba musulmi ba ne, san da haka nan. Wannan abu ba zai karu ba, kuma ba a son shi, kuma yanzu kowa ya koma wuri aikin shi. Radda ya kamata a rubuta ku duka za a ce a rubuta ku, kuma ku zo guda bayan daya, kuma kowa ya sarar da aka rubuta shi, radda aka mishi takarda. In ya ga wani da za a tafiyar da shi wanda shi ya riga yau shi ma a gaya mana. Wannan an yi affair counterpart, akwai inda aka yi wannan ma a saida shi. Allah ya ba ku lahiya. Assalamu alaikum. Na uku shi ma na tuno da shi. Akwai mutanen da ake rihewa yanzu haka, kama mutane mu banza, ba a yi sata ba, a kashe mutum ba, a yi komi ba, a rihe su da complicité kin wansu su ma su je a ce sai sun kawo kudi kaza za a fiddo su, a zo a gaya mana. Mutum in ya saci wani sai a biya wanda aka sace a fiddo mutum, amma banza da an kama cikin titi an rihe ka, ambasad ya kamata ta nemi ka fiddo ka. Su da ma baka da su, inda kana da su da baka zo bana. Haka ne, wannan gaskiya ne. Ko ba gaskiya ba. To wannan ma masu yin shi su daina, a ce ni ambasad ta aiko ni, ambasad ta san wanda take aikowa. Kuma wa'annan an suka yi lehi su ma sun san inda za su. Kowa wane ne in yi lehi nan ya san inda za shi. Wannan abu ya saya fa. Ya saya, na gaya muku, kuma ku yaran gayan wanda suke nan, duk wanda ya ji ko ya gani mai cutar ku ya gaya mana, in ya so ya zo haka ya ga wanga ya ce mishi ya hau, ni ya gaya mini ni. Akwai mai baiwa ni a shi a gaya mini, tun da bani da wani aiki sai ku, saboda ku na so na ban da wani aiki fa. Wallahi mai cutar ku ina neman shi, kuma ku gaya mini shi. Ku gaya mini shi. Shikenan. Yanzu abin da ya kamata Nigerian su yi, wannan bawan Allah ya nuna mana cewa zai iya barin aikin shi saboda mu, ko da za a kore shi zai iya nuna gaskiya. Menene abin da ya kamata yi? Salloli guda 5 a rika sa sunan shi da addu'a, Allah ya kama mu insha Allah. Muna godiya sosai, Allah ya mai da kowa. Assalamu alaikum. Allah, 'yan uwana matasa, akwai abin da nake so.